Barka da zuwa sashen gidan TV na Al-Hussein Records TV, wato mazaɓaɓɓakar fassara. Ku danna ƙararrawa sannan ku manna mana subscribe a domin hankuɗe abubuwan da muka zaɓaɓɓaka a ciki. Mazaɓaɓɓaka! Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin jin alama da zarar mun ɗora wani sabon. Ai na gaya ma tun da na sai wannan wayan na ga lambar yarinyar na ba ɗan gidan da ya samu ta a yake. Wasa bai ke to gashi nan dai ina gani na ce wannan ai wallahi da ita zamu je na dauki muri kai ya kai a gidan bai ga mika hannun wallahi kai motar mu ce shi da ma na ce mata ba dan nan bane ne tana ce mu tana garin nan nace ai zan zo bari Allah daya kai gaggawa ta da kai sai ka ce dan da ke cikin ruwa ko da za mu yi mu zauna a nan aboki wannan ai bari in ga ma tun yaushe na ce mata ta wace ya kamata ban kira ta yawwa za ki ga wata mota amma sunan kalan mota oho tana nan dai kalar dai abin nan toka ki zo kuna daidai gidan mai gari kada ce mata ba dan nan kada ki garin ta a wasu kai Allah ka kai da mu ga hara ko wallahi assalamu alaikum wa alaikum salam sannin ki dai ki bayar Allah kin ga motar nan wallahi ai ki san da ke ba a nan garin muke ba abin da yake faruwa akwai soyayya dubbin soyayya a cikin zuciyoyinmu wannan abokin na da ke gani yana kaunarki haka ne wata abin da ya kama gurinki dubbin kauna wannan bawan Allah yana kaunarki kuma yana mararinki kuma yana son ki ya dade a cikin kalbinki yana so ya gaya miki irin san da yake miki shi isa maka yau tattaki muka zo miki yawa wannan mota ma mun zo da ita ba komai bace irin ta mun ni kyautar ta ma nawa ne amma bai na kauna ki fa dan nan da ce ganin shi baban shi asalin sa dan musura ne kace ganshi baki bar da sare ne wannan mota ba komai bace ya kamata mu shiga ciki tana magana yi kace mu shiga ciki sai daya yanzu lokacin kidrafin ake ba sai an kai ga zama sai a ce yanzu yayin kidrafin ake za a ce ana kidrafin za a yi kidrafin dinki bace kace ba mu shiga mota da ke a ce za mu kidrafin dinki amma dai ai bai kamata mu tsaya a'a mu tsaya dai anan nan dai mu tsaya mai a'a kawai magana mota abokina ta tafi ba wallahi mun Mun gode da ziyartar shafinmu na Al-Hussein Records TV.